A wannan bidiyo zan nuna mana yadda ake gwajin nono wanda muka yi bayani a bidiyon kansar mama da ya gabata. Gwajin da mace za ta iya yi da kanta a ɗakinta ba tare da ta je asibiti ba, iyakar abin da take buƙata kawai madubi. Ku biyo mu mu gani. Idan mace ta tashi yin wannan gwaji na self breast examination a cikin ɗakinta, za ta kasance gaban madubi ne directly kamar yadda wannan doll ɗin yake kallon screen ɗina. Za ta ba madubin gaba a cikin irin shiga mai kama da irin wanda doll ɗin nan yi. Ba duka nonon ne ake ma gwaji lokaci guda ba, ana yi ne ɗaya bayan ɗaya. So za ta fara da ƙwaya ɗaya, za ta ɗauki hannunta ɗaya ta ɗaura shi a bayan ƙeyarta. Yanzu hannuna wannan hannun nawa hannun dama na ne na sa a bayan ƙeyata, saboda zan fara ne da nonon da ke ɓangaren dama. Haka zalika idan hannun hagu za a yi mawa, idan nonon da ke hagu za a yi mawa, mace za ta ɗauki hannunta ne na hagu ta sa a bayan ƙeyarta kamar haka. Doll ɗina bai iya wannan abin da hannun shi, so za mu ɗauka a wannan position ɗin hannun. A yayin yin wannan gwajin, abubuwa guda 5 ne za a mai da hankali a lura da su. Na farko, jin zafi yayin da ake taɓa nonon. Na biyu kuma mu duba cewa a jikin nonon akwai inda muke jin tauri-tauri ko kuma wani ƙullutu, ko kuma inda ya ɗan lotsa a jikin nonon. Na uku, mu diba cewa akwai inda alamun da ya ɗan yi wani jajja ko kuma inda fatan nonon ya bambanta da sauran wuraren. Na huɗu, mu diba cewa shi nipple ɗin yana nuna idan aka ɗan matsa ana ganin ruwa-ruwa ya ɗan fito ko kuma jini. Na biyar kuma, za mu yi la'akari da nonon duka guda biyu, mu ga cewa akwai wanda ya ɗan fi wani girma ko kuma wanda ya ɗan fi wani tsawo, wanda za a iya gani nan take. Yayin yin wannan gwajin, za ki ɗauki yatsunki guda 3, za ki fara laluban nonon da shi, kamar dai wadda ke lalube. Za ki fara ta daga waje, ki yi shi round har ki zo gurin nipple ɗin. Misali yanzu yadda hannuna yake yi, za ki fara a haka kina lallatsawa, kina yi haka tun daga farko kenan a zagaye har ki zo gurin nipple ɗin. Abin da kike nema a nan gurin ki shine ki ji ko za ki iya jin wani ƙullutu ko kuma wani abu mai tauri wanda ke cikin nonon ko kuma wani gefe ko kuma ta hammata, shi muke dibawa yanzu. Sannan kuma za ki zo idan kika zo kan mama kenan, kan breast ɗin, za ki ɗan matsa kaɗan, ba da ƙarfi ba, za ki matsa kaɗan ne, za ki gani irin akwai discharge na ruwa ko kuma jini wanda ke fitowa a kan wurin. Sannan za ki ji a jikinki a lokacin da kike matsa nonon kina dibawa, shin kina jin zafi? Shi ne wannan pin. Kun ga alamomi guda 3 kenan, saura guda 2. Sannan na 4 za ki zo ki haɗa nonon guda 2, ki duba ki ga shin akwai wanda ya fi wani girma ko kuma wanda ya ɗan fi wani tsayi fiye da misali. Kin ga 4 kenan. Sannan za ki diba cewa oke cikin wa'annan da kika fara lalaban nan, ki kalli fatan naki tun da a madubi kike kallo, za ki duba ki gani oke akwai inda ya ɗan yi wani jajja ko akwai wani guri wanda kalan fatan ya bambanta da sauran fatan nonon. Su ne alamomin da za ki duba guda 5. Wannan gwajin 'yan mintuna ne kawai yake ɗauka ka gama. Idan kuma mace ta gama yin shi ta fuskanci 1, 2 ko kuma guda 3 ko kuma guda nawa ne daga cikin wa'annan alamomi, za ta garzaya ne asibiti ta je ta ga likitan da ya kamata domin a ɗauki mataki a lokacin da ya dace kuma da wuri. Amfanin wannan gwaji na self breast examination zai taimaka miki ne wajen sanin lafiyan gabanki, sannan kuma ya taimaka miki idan an gano matsala yadda za a magance shi da wuri akan lokaci ba tare da ya jawo wani babban matsala ko kuma ya kawo ƙarshen rai. Ana son mace ta ringa wannan gwaji sau 1 a duk wata, misali bayan kowane al'adanta.